damuna dai kyau wajibi garan garo aure tun da dai maman kaltumen bata canza hali ba. Kayya auren nan aiko kaga mummunan hali, kan da baka nan to amarya zan kai ta makera. Assalamu alaikum, kamar gidan naga da mata ko baki mun kayo gidan yi musu gata. Ina nan waje zana so gidan bani jakata, akwai wani sako da zana je in ajiye ta. A'a to ai baba ce shigo karkai rata. Ala kai su lafiya kin ji gwanata. Me gida na ga kana shirin kamar za ka umara, to wai yaya batun auren da kace za ka kara. Dan an ce min an gane kamatan gun hira, da yar me gari kuma gunshi zan kai masa kara. To ko za ki mutu auren ga tilas in kara. Ai ma na hango taran nan tana ta hararata. To shehu na Allah ka duba dahir dan baiwa, matan nan na san shi kuma ba ta gajiyawa. To kai to miye ruwanka ka ɗau gaggawa, ka san mata tuntuni ba su barin kowa. To kai shehu na Allah na fahimce ka da sauri, amma dai yayi hakuri batun nan fa da sake. To kai tahir mai yasa ka sai ka daɗa aure, idan na dawo gidanmu sai ta rufe kyaure, ta ce ba ni shiga sai dai fa na yi kwanan zaure. A aiko ta yi aiki mummuna, amma